a gaskiya ina son ki. Duk lokacin da na zo wurin ki in ina hira da ke ba abin da nake jin daɗi. Kurin sai in dinga roƙon Allah ya sa mu yi aure. Habu kenan. Kai ba naka ka sani ba. Kai ka san me nake ji a raina ne? Kina ƙara faɗa haka sai ki ƙara sawa in ji gaba ɗaya na ƙara ruɗewa. Ya ƙara mamaye jikina gaba ɗaya. To ai gaskiya nake gaya maka. Amma to yanzu ke kina gani inna wuro ta amince da maganan auren mu kuwa? To ai na bata amince ba za ta bar mu zauna mu yi hira ba. Ita kuma gaskiya haka ne. Kai! Amma na ji daɗi. Lokacin bikin mu za a yi shauro. Akwai sharo. Ai sai mun sana duk wata ruga da ke nan kusa da mu. Duk wani wanda ya san shi jarumi ne ya fito ya zo a buga sharo. Na sani. Habba. Ai akwai abun gasa. Hai Jauro. Wannan sarki ba abin da za mu shi mashi. Sai dai mai mashi addu'an Allah ya saka mashi da alhairi. Inda ashe haka duk sauran sarakunan mu suke da makaddai. Kota da ba sake samun rikicin Fulani da makiyaya ba. A yi fate-fate har da kashe-kashe. Ima ba fa gaskiya ba karamin daɗi na ji bai saboda yanda muka zo a baƙi kuma aka karɓe mu ba samu ba. Ka dubi a baka masauki, a keɓe maka wurin kiwo da mashaya, ba ruwanka da fitina da kowa. Hai. Amma babba ba za mu daɗe kamar yadda muka saba da yawa ba. Jaye. Ai ba za mu daɗe. Kamar yadda ba mu daɗe ba a garin Goron, nan ma ba za mu daɗe. Za dai mu ɗan shekara mu ci tsatsi mu kiwo, hai mu koma. Don na san hankalinka yana can gida, ko? A gaskiya na gaji. Dan ina cikin tsananin tunani. Ya kamata duk inda Jore yake in bi shi. Amma na san idan na sanar ma Inna ba za ta bar ni ba. Kawai ina ganin tafiya tare.